sadaki nawa kika sa ne miki da kika je Abuja kika dawo nawa kika dauka kika bani kina maganan wani turaren da bai fi naira 3000 ba sai ki biya ni kudin aikin da nayi miki shi kuma wanda yake cewa aka bashi alkur'ani zai iya rantsewa ko ba haka bane butsun uwarku daga ke hashi dan me cin uwarku na fi karfin ku idan ke na fi ki hau na fi ki rashin kunya na fi ki bude ido ma ki san da wa kike yi idan na ƙara jin wani banzan magana na rantse da Allah ko hau din da zan miki idan ba sai ya ci uwar haka ba ka Allah sa in ga annabi gutsun uwar ku gaba ɗaya daga ke hashi hakkin mutane nawa kika ci an gaya miki ban sani bane na yi shiru ne in gaya miki ina jiran dama in ga abin da zaki ne na dade da samun labarin ki a tafin hannu na ci uwar ki hau mu zuba ni da ki Captain Jan. To ya kaga wannan? Ba na yin ka je ka. Ni da ka ganni din nan. Alkhairi ne a yi gaba. Ya ake. Kai ya gani. Allah ya fara sani Allah. Wallahi ba. Ne ai ina gani na. Kun san menene? Sakin fada. Suna na tauraruwa ce. Ganin ki ba alheri ba kuma me musiya. Yar love ce ko ya A gashi love na ga ta mun ga alheri mu. Tunda muka zo nan ba mun ga alheri. Wanda sabo zuwa ce. Sawa. Wannan fa sabo zuwa ce. Sayyada. Sai ke rika wannan. Sayyada. Wai. Ko wa'annan ne ma sa samu ne a wani su wai da suka shigo wa'annan. Kai da ana ku zo ku fita ba irin ku muke jira. Kai ku zo ba irin ku muke nema ba. Kun babariki ne. Yanzu mai. kai dashboard ta kama kokara za ka zo gaba na ka wani baje bayan asarar da kake sa mutane yi Hajiya, Hajiya, akwai matsala. menene matsalar informa ina ji da kai gaya min me matsalar Hajiya, di area nan, lungun yakar, lungun sauke. Ni nake sa ido informal letter ne. Ni informal letter ne Hajiya. Saboda haka ba abin da iboyi gare ni ba abin da bana gani a garin nan ana yi. Hajiya, kayan ki suna nan. An ce ana miki matsala wa ike baki matsala a kaya. Dakata. Hajiya. dan tsaya dan dakata dan dakata Haƙƙina ne ba. na san hakkin ka ne Haƙƙina na ce ba hakkin ka bane ba sai da raina nake ba idan abin ya tashi gaba ɗaya akan wa zai kare Kudin marayu suka zuba a harkar nan. to shi kenan da abin da za ka faɗa kenan Ubanyan to dukiya. ya kare a kanka yanzu bulo nake ajiyewa nake tarawa nake mata iyayenmu wai mace ta yi shekara 40 wai kin zo kin yi rajab wai aikin haifi ɗaya ko biyu shekara 16 babu abin da za ta fi ki in kin gyara to wallahi in ma baki gyara ba ranar lahira wallahi ɗin buru uban duka za ki ci saboda ki miji ki gyara ba yau da aka da maza in ji karya ki gyara to ƴan larabawan nan ma da kike gani tsofaffin nan ɗaukowa suke su ɗan yamutso nan su tattaro fatan nan sai kiga fata ta yi tas da ita yo amma kin wani zauna kin ce wani ke kin yi rajab yaushe mijinki ai dole ya fita waje ya je nemi wata ya mijinki ba zai nemi wata ba kin zauna kin yi rajab a gida to wallahi Allah wallahi mata ku gyara wannan zaman da kuke yi kuma da daurin kirji maza su zo su rinka samun ku wallahi party slow ce kanwa cizo ni ce kanwa cizo ce party slow kanwa cizo what na rantse da Allah da ya halice ni tun da kuka iya yin wuf da tsohuwar mu ko to wallahi Allah ni ma sai na samu tsohuwar wani na yi wuf da shi mu za ku yi ma haka ku ban mu zama marayu wallahi ba ku isa ba ni ma sai na yi wuf da tsohon wani ko tsohuwar wata wallahi sai na yi wuf da shi ni ma